wani mazauni na ƙaraye ba ma ƙaraye ba, muna da matsala na wakilcin Kano ta Kudu. Gaskiya ne muna da wannan matsalar. To mu a ƙaraye kaga na farko ba mu da jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma. Na biyu mai wakiltar mu a tarayya ba jajirtacce ba ne. Kaga dole a riƙa samun irin wannan matsaltsalu. Za ka ga matasanmu suna zaune suna zaman kashe wando sai lokacin siyasa ya zo a ba su fasta da sauransu su sa su je suna zage-zage da ƙwaya a ba su. To kaga wannan babban matsala ne. Sunana Tasi'u Idris Ƙaraye, haifaffen Ƙaraye, mazaunin Lagos, kudancin Najeriya. To da farko abubuwa da yawa suna faruwa. Sakamakon yanzu an samu canji na siyasa. Amma babban ƙalubalen da yake afka mana mu ƙaramar hukumar mu ta Ƙaraye shine gaskiya ba mu da jajirtaccen shugaba na ƙaramar hukuma. Sabida kaga yanzu inda za ka je ka duba ka ga ayyukan da aka ɗauko wasu ba a ƙarasa su ba. Yanzu muna da matsala ta draining, musamman in ka ɗauko daga ƙofar Zango, titin da Honorable Haruna Safiyanu ɗan Haru kenan ya fara yi. An je an rusa babban masallaci a nan hanyar mabuga wanda zai wuce da kai babban masallaci na Juma'a. Amma har yanzu aikin yaƙi ci yaƙi ƙarewa. Kuma gashi mutane nan gurin ibada ne. Duk wanda ya taso daga kan shekara 50 zuwa yanzu ya zo ya ga wannan masallaci, ya ga yadda gurin nan yake, abin a yi takaici ne. A matsayinka na ɗan siyasa, ya kake kallon yanayin siyasan ƙaramar hukumar Ƙaraye a yau? Kuma menene babban ƙalubalen da kake ganin ya kamata a magance? Wace gudunmawa ce kake ganin 'yan siyasa daga Ƙaraye suka bayar wajen ci gaban yankin? Kuma a ina ya kamata a ƙara ƙorafi? Kuma ya zama na cewa inda ya kamata su 'yan siyasan na Ƙaraye su ƙara ƙoƙari. Gaskiya babban matsala ce wacce in na iya faɗa maka duk wani mazauni na Ƙaraye ba ma Ƙaraye ba, muna da matsala na wakilcin Kano ta Kudu. Gaskiya ne muna da wannan matsalar. To mu a Ƙaraye kaga na farko ba mu da jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma. Na biyu mai wakiltar mu a tarayya ba jajirtacce ba ne. Kaga dole a riƙa samun irin wannan matsaltsalu. Za ka ga matasanmu suna zaune suna zaman kashe wando sai lokacin siyasa ya zo a ba su fasta da sauransu su sa su je suna zage-zage da ƙwaya a ba su. To kaga wannan babban matsala ne, ko ba haka ba? So yanzu kana ganin cewa babu wani ci gaba wanda 'yan siyasa suka kawo muku a ƙaramar hukumar Ƙaraye a yanzu? Gaskiya babu. Sakamakon inda da Ƙaraye ana sa ta a cikin local government wanda yake da volume, amma yanzu Ƙaraye zan iya ce maka ita ce ci baya. Ta wani ɓangare? Muna da matsalar ruwan sha, muna da matsalar makarantu, muna da matsaloli da yawa. Ka duba ka ga kwanakin baya sai da wutan NEPA ta wajen wata 9 ba a gyara mana ita ba. So kuma ba ka ganin cewa wutan NEPA a yanzu na hannun 'yan kasuwa ba ta hannun gwamnati? Ba wannan mu yanzu ba wai wuta tana hannun 'yan kasuwa ba. Kai sanin kanka ka sani yanzu za ka iya zuwa Kiru ka ga wuta, za ka iya zuwa Rogo ka ga wuta. To me ya faru a Ƙaraye? Shin menene ra'ayinka? Kuma me za ka ce game da wannan rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? Da farko ita wannan magana da kake gani akan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma madugun ɗariƙa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wata matsala ce wacce ta faru wanda ba kowa kansa a kulle yake. Amma mu meye mafita kuma menene ra'ayinmu akan wannan
cece kuce da ake ko kuma wannan dambarwa da ake tsakanin Madugu da Abba Kabir Yusuf. Me ra'ayinka kuma me kake gani akan abin da ya sababa wannan matsala? Na farko shine shi kan shi Sunutu Bature Dawakin Tofa da yake akan wannan matsayi na mai magana da yawun gwamna. Na farko babban matsalar shine in aka ce yau ba cancanta za a duba ba alfarma za a yi a baka, to dole ne in an samu matsala irin wannan kaji mutum ya fito yana surakatai, amma ai Kwankwasa uban kowa ne. Ok, kana nufin kenan shi mai magana da yawun gwamna ba cancanta bane, alfarma ce? Alfarma ce. To kuma akwai maganganu da suke yawo cewa mutum ne mai ilimi mai sanin ya kamata. Ni ina ja da wannan maganar, na sha faɗi kuma yau ma zan ƙara faɗi. Ni na yarda a haɗa mana wani competition ni da shi, mu zo mu magana da turanci na awa 4, ni da na gama iya secondary school. Shi yana tunanin ya fi haka, tunda har aka bashi wannan matsayin, mu zo mu turanci ni da shi, a gani ni da shi in babu bambanci. Idan muka koma matakin ƙasa gaba ɗaya, shin me za ka ce game da zarge-zargen take haƙƙin 'yan arewa da ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya yi a lokacin da yake gwamnan Anambra? Duba da ka ce kai mazaunin kudancin Najeriya ne, shin ya kake ganin mu'amala na ƙabilan Igbo da kuma yanayin take-taken haƙoƙi da aka ce suna yi ma mutanen arewa? To a gaskiyar lamari wannan abu da yake faruwa za ka ga mutanenmu sau da yawa, ka san mu 'yan arewa an ban mu da cece kuce na siyasa ne, amma su 'yan kudin in ka duba yanayin siyasarsu daban, mu ne muke ƙoƙarin ya za a yi mu ɗora shugaba ya wakilce mu, amma su kuma 'yan kudu sun fi mu shan roman jam'iyyar demokuraɗiyya, ka gane abin da nake nufi. To sai amma babban matsalar shine mutum ne za ka ji shi ya zo ya hau midiya yana yin magana, wallahi especially kamar mutumin Kano, za ka ga ko Kaduna bai taɓa zuwa ba, amma za ka ji shi yana Peter Obi haya Peter Obi haya. Ko lokacin da wannan abin ya faru, in ka duba ai shi Madugun ɗariƙar ya fito ya yi magana, ya ce ba a Anambra aka yi ba, ba Peter Obi ba ne ya yi wannan abu nan ɗin, kuma har yanzu an kasa fitowa a musanta wannan. Duba da yanayi yanzu in aka ce mana wai kada mu zaɓi Peter Obi, to wa za a ce mana mu zaɓa? Kana nufin kenan in dai ba Peter Obi, to Najeriya ba ta da wani jajirtacce wanda za ta tsaye takara? Ka san ba wai ba wani jajirtacce ba. Na farko dai ka ga Atiku ba zai iya ba. Na biyu, Kwankwasa shine jajirtacce duk wanda zai iya ceto mu daga ƙangin da muke a arewa, da taimakon Allah, da taimakon wannan hali da muke ciki. Allah ya sa abun ya ɗora shi a hannun shi Madugun ɗariƙan Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fito da mu insha Allah, kuma muna sa ran haka. Kudancin Najeriya wato Davido ya halarci buɗe gasar kofin duniya, ya yayata wannan matsala ta rashin tsaro a ƙasar Amurka. Kuma kwatsam sai ga mawaƙi a arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya fito yana masa martani. Shin menene ra'ayinka akan matakan da mawaƙan biyu suka ɗauka? Gaskiya na farko zan iya ce maka ni ina ɓangaren Davido, sabida ba yanda za a yi ka haɗa haske da duhu. In yau Rara na ga a wani midiya yana magana, wani jarida yana cewa shi ma fa mai ilimi ne. To ilimi fa daban, karatu daban. Ka gane abin da nake nufi? Yanzu mai tatsi ne, mahaddacin Alƙur'ani ne. To ya aka yi? Kaga akwai matsaltsalu ko ba haka ba? Shi kuma Rara inda nake ƙalubalanta shi ya fito ya amsa mana wannan maganar. In shi mai addini ne, ya yi waƙa da kiɗa? A cikin Ƙur'anin da yake taƙama yana cewa ya karanta, a ciki Allah ya hana waƙa da kiɗa. Da sakamakon abin da ya sa na yi ɓangaren Davido, kaga shi Davido yana zuwa yana nuna matsalar da ƙasanmu take ciki. Ina jin shi yana cewa wai kamar ka kwance wa uwan mutum ya kwance uwarsa zane a kasuwa ne. A'a, ba haka ba ne. Duk duniya ta san Najeriya a Najeriya akwai insecurity. Yanzu wallahi ya gwammace ka tafi Ghana ko Togo ko Niger,
wallahi hankalinka kwance. Amma Najeriya yau riga in ka canza wani yana nan yana targeting ɗinka. A ƙarshe, wane kira za ka yi ga matasa da sauran al'ummar Najeriya game da zaɓen da ke tafe? Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa shine wannan shekara na zaɓe da zai zo 2027 gaskiya ya bambanta da kowane irin lokaci na zaɓe. Lokaci ne mai haɗarurruka da yawa. Shawarar da zan ba 'yan uwana matasa shine da Allah da Annabi a kiyaye. Kowa ya kiyaye saboda in kun duba wa'annan mutane da gaske suke yi. Kowa zai rasa kanshi suna so su koma wannan gwamnati. A ganina abin da nake so su zaɓa shine OK movement. A ganinka? Gaskiya shine mafitanmu insha Allah. To, insha Allah, duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Honorable Tasiu Idris Ƙaraye, fitacce kuma jajirtaccen matashi ɗan gwagwarmayar siyasa a ƙaramar hukumar Ƙaraye, jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Insha Allah a karo na gaba za ku ji mu da tattaunawa tare da shi domin sake warware muku wasu abubuwa da waɗanda ba ku gane ba, domin kuma idan wani abu ya ƙara tasowa, insha Allah za ku ji mu tare da shi.